sirrin magini tsakanin dangon da mata Allah masani. Da zare dan dai aure baya raka aure da zaki da ni idan kun ji gurbin zama da turmi sashin daga ne da an ce gaya na biyin su kowa ya san kwaɗa ne da an ce ci gasa da tauna aikin baka ne shi kam ɗaukar kai har da kaya aikin wuya ne. Sai an mance baya zahiri sannan za a gaba sama sama sama. Idan har an so ki yi kuskure sai an dinga kula da kinta ka hau nikita ka dama a ƙara kula ki je hagun da dama gaba da baya a ƙara kula da kin yi kuskure ƙarami miki kin zaki bala da Allah ya kai ki ga sai kin ƙara kula misalin mata ba kowanne turku zai cin muku ba. Ku girgiza maza juya ku karkada maza juya ku gwada musu kun shekara lafiya sama. Kullum kukan bada duka zakin sautin ku gamu kullum fada mata da duk wanda zai taba mu da wannan nake da daga da cewa kun gamsu da mu idan dai har na zaka wani guda ba zai ji muku ba. Kamar kwai yakan gwada kyau a fili aikin farali ba lallai a ce ciki na da kyau ba karfi gatsali wani ya ce na ce sama dai ga mata an hau shagali da jita ta ba da kilin mata sun karfa ali maza ma ku juya in za ku juya ban san fi'ili ku hausa ku dai na fada da